A wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya da mu hanyoyi ba su ƙarewa especially na generating videos saboda su ne ƙalubalen. Shi hoto ba magana shi ake ba, kowa ya san yadda zai generating hoto. So dama kullum muna ƙoƙarin mu kawo muku hanyoyin da za ku generating videos ne. So a wannan hanya zan nuna muku wata hanya mafi sauƙi wadda ba kowa ma ya san da ita ba, ko in ce ba kowa ma ke amfani da su ba gurin generating video kamar yadda kuke gani a screen ɗina. Kuna gani dai ina cikin wani wuri ne wanda ba ma kowa zai gane ina ne ba sai wanda ya saba amfani da shi. So amma yau zan gaya muku ko ina ne wannan wurin. Kamar yadda kuke gani dai wani bot ne gashi kuna gani, sunan shi MGen AI bot. Kun dai gan shi a nan gurin. So kuna iya cin karo da shi, kila suna da application ko wani abu. So amma in kuka je application ɗin nasu za ku ga cewa sai kun biya kuɗi kafin ku yi bidiyo. So amma a wannan manhaje nan kuma ko ba su kaɗai ba, ire-irensu suna da yawa. So saboda haka idan baka amfani da irin wannan manhaje, to wannan lokaci ne da ya kamata ka ɗauke ta da mahimmanci, saboda kowane lokaci ma za ka iya cin karo, za ka rijista da wani guri sai ka ji an ce ka yana iya rijista da wannan manhaje ko kuma da email ɗinka ka zaɓi guda ɗaya. So manhaja tana da abubuwa da dama wanda kaɗan daga cikin ne za mu fara nuna muku, sauran kuma za ku fahimta bayan kun fara amfani da ita. Kamar da yadda kuke gani, front ne kawai na bada a nan gurin. Yadda kuke gani, na ce kawai a sa shi wannan na ajiye make him hug the lion, misali game yadda kuke gani. So sai kawai na ajiye hoton gashi. In kun lura, kun ga hoton da na bada a nan gurin, shine wannan hoton da na bada. So sai kawai su kuma na rubuta front ɗina, sai kuma aka bani sakamako na a nan gurin. Kuna ganin ga yanan ya zama bidiyo a nan gurin wanda zan nuna muku shi yanzu. Yawwa gashi zan kunna muku shi, kun gani zan danna play. To da na danna kun ga sakamakon da ya bani. Kuna gani? So bidiyon dai a takaice dai kun ga dai sakan 5 yake yi, so amma zai zo maka kamar yadda kuke gani. Gashi suna da ɗan watermark ɗinsa a nan gurin, amma kuma sun baka shi kyauta. Wanda watermark ɗin ba mai takura ba ne, za ka san yadda za ka yi ka lashe shi. So kamar dai yadda kuke gani gashi. Idan bidiyon bai ma ba sai ka ce a sake ma generating wani. Idan kuma yi maka sai kai saving ɗin shi kamar yadda kuke ganin na danna nan gurin. So haka abin yake. So a takaice kenan, idan kuma bai ba sai ka ƙara cewa regenerate a nan gurin. To yanzu za mu biyo dalla-dalla ku ga yadda abin yake ba tare ɓata lokaci ba. Farko dai matakin farko abin da za ku yi shine za ku je Play Store ɗinku ko kuma ku yi downloading ko ku je App Store, sai ku yi searching wannan application ɗin mai suna kamar yadda kuke gani gashi zan rubuta Discord. Na san dama sun san shi, Discord gashi nan. Kun ga abin da ake a cikin Discord ɗin in kun lura, talk, play, hangout. Kamar shi ma wani social media ne mai zaman kanshi wanda ake haɗuwa, kuma shi ma ya yi popular sosai a duniya. Sai dai ba lalle ba ne mutane dama suna amfani da shi. Amma kamar yadda kuke gani kusan miliyan 500 suka yi downloading ɗin shi. Kun ga ba wani abu ne ba ƙarami, abu ne babba shi ma. So da zaran ka buɗe shi haka za ka yi rijista in ba ka da rijista da su. So haka duk lokacin da kake cin karo da wani media ko wani abu haka ko wani application, za ka suna cewa kai joining Discord ɗinsu, kai joining Discord ɗinsu. So idan ba kai ba, kamar yadda za ku ga nan ina da su da dama wanda ne joining da su, wanda ban so kuma nake cire su. Kamar yadda misali za ku gani muna da wannan, kun ga wannan youth mun taɓa amfani da shi, ga wani nan shi ma don da kake so kai amfani da shi, in baka so ka fita ka kyale shi kawai in za su takura ma da surutun. Kamar yadda kuke gani ga su nan dai kala-kala. Yawwa ga su wani nan Yima Studio, su ma ina da su a da. So anan ma ana samun information sosai da kuma contacting support da sauri ba tare da an samu delay ba. Za ka yi contacting support in kana da wata matsala ka samu amsa kai tsaye. So guri ne dai mai amfani, kuma ga ana announcement a cikin shi da sauransu. Duk wanda kake following da su za ka gani suna announcing, suna sanar da komai, suna ba da challenges wanda za ka iya samun wani abu ko wani code na redeeming wanda za ka samu wani bonus ko wani abu. So inda kuna bibiya anan gaskiya ba kwabro, anan ana samun abubuwa sosai, sai dai yanayin yadda mutum zai amfani da shi ne. So bayan nan kai tsaye abinda za mu yi amfani da wannan mai R ɗin nan, wanda ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa. So bayan shi kun ga da na taɓa shi a haka, bari in dawo baya ku gani. Bayan na taɓa shi za ku ga suna nan, ga sunan suna da abubuwa da yawa. Wannan duk ayyukan da za ka yi ne a cikinsu. Kamar yadda to kuke gani gashi suna da wannan, kuka ga I to B ana yin image to video, I to B pass, image to video pass. Kamar wannan T, wannan da kuke gani T to B ana yin text to video horizontal,
T to B vertical ake nufi, I to B kamar yadda kuke gani. To ga su nan kala daban-daban, ya danganta irin wanda za ka yi amfani da shi a ciki. Kamar yadda kuke gani misali text to image, nan gurin za ka ba da text ne a yi maka image, an yi categorizing ɗin shi. Kamar nan text to video ga shi a rubuce, ga kuma shi an gaya maka abin da za ka yi amfani da shi. Resolution ɗin ga nan 720 ne kuma 5 seconds za a baka. Wannan ma kun ga an ce muku 5 seconds ne kuma shi ma kuma aka ce 720 za a baku. So kun gani ga su nan sun kakasa abin kala-kala, dukansu dai kun gani kusan 720 ne resolution ɗin, kuma 5 seconds suke generating video kamar yadda kuke gani, wanda da 5 seconds mutum zai iya abubuwan ban mamaki ya jajjona su ba da ma'ana. So abin da za mu yi a nan gurin shine, idan ba ka da wayan nan ɗin R ɗin, saboda daga website ɗinsa ake samun gurin da za ku ji an ce su ku joinin Discord ɗinmu da sauransu. So zan ajiye muku link ɗinsu wanda za ku yi amfani da shi don joining. Saboda ina da link ɗin misali kamar yadda kuke gani ni da na shigo cikin gurin gashi, kun gani aka ce invite. Kun gani zan iya inviting, kun ga yana zan iya copy code ɗinsu in yi inviting, ko kuma zan iya sharing to friends su joining. So misali ne na copy code ɗin nan haka, in na baka kai abin da za ka yi kawai za ka shigo zuwa abin nan ɗinka, za ka shigo cikin browser ka ta waya, sai ka sa wannan code ɗin a haka kamar yadda kake gani. Bayan ka sa shi a haka za ka danna ya loading. Ga yanan kuna gani discord.gg gashi nan, ga yanan to za ku ga ya taho. In kana da Discord ɗin a cikin wayarka za ka ga kuma ya baka alama kai ka can cikin wannan wayar taka kamar yadda kuke gani. Gashi ne yana buɗewa, kun gani sai aka ce to kai accepting, kamar ni you have been invited to join wannan ɗin. Kun gani kawai sai ka danna accept. Da ka danna accept automatically zai kawo ka a ciki. So idan ya kawo ka a ciki, in kana da account za ka tsinci kanka, ga nan sai kawai ka danna go to the server, wato za ka je wurinsa kenan. You are already a member aka ce mun. To ka gani ni ina da member a ciki ne a cikinsu, to da kun gani. So irin wayannan Discord ɗin suna nan da yawa, a hankali za mu zaluko muku su ku rinka amfani da su a takaice kenan. So abin da za a yi bayan ka shigo a haka kawai, sai ka zo ka zaɓi abin da za ka yi a nan gurin. Misali ina ga dama an yi amfani da hoto na, kamar misali bari in ɗauki hoto, sai in zaɓi ɗaya daga cikin wannan. In na tsaye ne gashi wannan zan ɗauka, in kuma na kwance ne gashi nan misali sai in ɗauki wannan. Bari in ɗauki wannan wanda mai fast ɗin nan, mai sauri kenan, ɗaya daga cikinsu dan yi min shi da sauri. Yawa image to video gashi nan na taɓa shi. Kun ga nan gurin na shigo, za ku lura ga mutane da dama kowa yana bada nashi ana mai, kun gani kowa yana bada nashi bidiyon ana mai. Misali na wannan kun gani ya bada wannan hoton, kun gani sai kuma aka yi mai bidiyon shi, kun gani gashi, kun gani ba lallai bane ya zo da sauti. In bai zo da sauti ba, ka gana ma ka sa sautin ka kai dai. In kai ma abocin neman yadda za a yi ka mai da hoto ya zama bidiyo ne, to wannan damar ka ce. Kamar yadda kuke gani gashi kowa yana bada nashi ana mai, in aka gama kuma kai da loading abin ka wuce gaba kamar yadda kuke gani. Kun gani kamar yanzu ga wannan, kun ga ya bada wannan hoton nashi, kuna gani wannan hoton ya bada, kun ga ya ce a maida mai shi bidiyo. In kun lura kun ga daga Gemini ya yi shi, sannan sai kuma ya ce a maida mai shi bidiyo. Kun gani gashi nan kuma sun maida mai bidiyo kuma kyauta. Ya kuke gani, kun gani? So abin bai da wani wahala, kuma kai ma za ka iya. Saboda haka abin da za a yi nan gurin kawai, bayan na shigo nan ciki ni ma ina son a yi mini. So abin da za ku taɓa kawai, za ku taɓa wa'innan abubuwan ne da kuke gani ga su a nan gurin kai tsaye, su za mu taɓa. Bayan mun taɓa za mu ga gurin da aka ce mana wannan recent ne wanda ne amfani da shi. In this server kuma wannan ne za mu yi amfani da shi. Kamar nan kuna gani na taɓa. Bayan na taɓa shi sai in selecting ga abin da nake son amfani da shi nan gurin. Kamar yadda kuke gani image to video shine I to B ɗin nan, ga nan na taɓa shi. So bayan na taɓa shi kun ga an kawo ni kai tsaye a wurin da zan generating ɗin na nasin kenan kai tsaye. Kamar yadda kuke gani nan gurin hoto ake son in kawo, saboda haka zan shiga in nemo hoto na da nake son in yi amfani da shi kai tsaye a cikin wayata, sannan sai in kawo shi. Misali na kawo wannan yanzu, kun ga na kawo hoto na. To sai nan gurin kuma sai aka ce in yi amfani da prompt a nan gurin, kun gani nan gurin. To sai in rubuta prompt ina abin da nake so. Misali sai in ce make the man run away. Misali gashi run away from the lion.
kamar yadda kuke gani gashi na rubuta shi. Kawai sai dai in rubuta wannan, sai in danna wannan send ɗin, gashi na danna shi send. Kuna gani gashi nan yana sending nan, kun gani sending command, kuna gani gashi nan. Kuma a cikin ɓangaren nan inda na ce muku ne amfani da shi, kun gani yanzu an ce mani upper use wannan, kamar yadda kuke gani your video generation request has been queued. Kun gani ga tax ID ɗina nan, gashi kuma aka ce the wait is worth it, your video are coming up. Kun gani prompt make the run away. Na ma dai mistake gurin abin gaskiya, a gurin turancin ina sauri, amma dai dole bidiyon dai zai fito. Dole bidiyon zai fito. Abinda na son ce make the man run away, na manta ban sa man din ba. So amma dai dole dai za ku ga sun mun generating bidiyon. To kun ga anan gurin sai in fahimci inda na yi requesting bidiyon, fulakanci gurin da kai requesting bidiyon. Kun ga a wannan I2B generate fast 2 na yi. So haka da na je na dawo anan zan zo in tsince bidiyo na in downloading din shi. To za mu saurara mu je mu gani, kamar yadda kuke gani zan iya dawowa baya in kalli abubuwan da kenan. Kun ga kuma kun san a wannan nake, sai mutum lakanci wanda yake, kun ga number 2 din nan a shi nake under wa'innan. So kuma nan zan zo in ɗauki bidiyo na ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani da yanzu sun ce suna yi. So haka abin yake, ba wani wahala gare. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi zan duba muku ku gani, na ce muku dai ku tabbata a inda kuke nan ne, saboda kuna iya zuwa ku ga wa'yansu sun yi nasa naka yayi sama. So haka gashi zan shiga wanda muke, kun ga ganawa a nan gurin, kun ga bacin shi, kun ga hawa in wani ya zo ya yi, kun gani. To abin ne fa ana fa amfani da shi fa, ba wai ba amfani da shi ba, shi yasa na ce bari in nuna muku. To kun ga ganawa wanda ne, kun gani gashi nan bayan nan hawa ne ya yi, wanda na aje hoton, kun ga in kunna bidiyon in gani, kamar yadda kuke gani gashi zan kunna shi in gani. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani ya ce dama ya gudu ko. So ya danganta prompt ɗin, in ka bada prompt mai kyau za ka ga sakamako mai kyau. Ni dai da yake shaf na bada, kun ga abin ba wani style yayi ba mai kyau dai, amma dai at least kun gani dai, kun gani, kun gani, kun gani. So me ya rage ma kawai sai dai kawai ka danna bidiyon, kawai ka danna kawai saving. Da zaran ka danna saving haka za ka jira haka an ce maka an yi saving ɗin shi a cikin waya ka, sai kawai ka je cikin waya ka gan shi kawai. Kun gani ga na rubuta an mun saving. To shikenan fa, ba wani wahala.